ai kana so ka ga takaici da ɓacin rai to ka zo yankinmu na arewa, nan ne za ka ga takaici da ɓacin rai da abin da bai kamata ba. Wannan abin da ake na yanzu da wasu suke cewa wai Davido dabba ne, kuma bayan su ne dabbobin marasa hankali da suka fi dabbobi lalacewar, ai ya faru kafin ku. Wannan waƙiyar ta afka wa wani tsohon gwamna daga cikin tsofaffin gwamnoninmu da suka sauka lokacin da aka zo za a kafa wannan gwamnatin. Haka ya ce kaf arewa babu wasu dattawa, shi ma dattijo ne saboda dattawan sun yi magana. Yau wannan tasirin magana ta afku a kansa ko bata afku ba, yau ya ga alherin rashin dattawan ko bai gansu ba. Yau shi ma dattijo ne amma zai na a wani hali ke ciki, wani farin ciki ke ciki, wata annashuwa saboda ana tunanin za a yi masa minista. To yau gashi yau wani hali ke ciki. Yau lalle Davido ya cika da. Davido ya san kansa, ya san mutuncinsa, ya san mutuncin iyayensa, ya san mutuncin yankinsa, ya san mutuncin al'ummarsa, yana kishin mutanensa da al'ummarsa. Amma ku da ba ku kishin al'ummarku, kuma alfarman Muhammadu Rasulullahi sai sun taba ƙasa darajar Muhammadu Rasulullahi, domin ba al'umma suke ba, kansu suke ginawa, ba ruwansu da al'umma. Kawai su dai su samu kuɗi su ci su ta yawo shikenan da manyan cukkuna kamar dabbobi. Yau shine kuka fito kuna kalubalantar Davido. Dama abin da ake faɗa yau gashi ta tabbata. Wannan abin ake cewa in kudi ne da tana an daina shi, saboda shi su ba za su daina, ba za su yadda bane, suna da mutunci, suna da hankali, da manyansu da yaransu suna kishin al'ummarsu da sauran yan uwansu, sabanin namu da za su fito su karyata iyayensu da kakanninsu, yayin da iyayen nasu da kakanninsu suke cikin bala'i da musifa da tashin hankali, suke kukan suna cikin matsalar tsaro. Ya'yansu ne za su fito su karyata su ai malam duk mai son yabo to ya abin arziki, amma wanda duk baya so a kushe shi to ya bar abin da bai kamata ba. Ya za a yi ka fito ka nemi mukami a wajen al'umma, su fito su kada ma ƙuri'a su zaɓe ka, kai musu alƙawura ka kasa cika musu, kuma ka ce ba su kalubalance ka ba. Dan uwa wannan shi ma a iya tura min shi zuwa gaba. Ai dole al'umma su fito su yi kuka, domin abin da duk aka yi musu, alƙawuran da aka yi musu ba cika ba. An ce za a gyara harkar tsaro, zero. Za a gyara harkar lafiya, babu. Za a ba mu wutar lantarki, babu. Za a gyara harkar ilimi, babu. Za a gyara harkar lafiya, babu. Za a gyara tattalin arziki, ko su ne tattalin arzikin sai gyaru. Amma a Najeriya ne yanzu za ka fito mutumin da yake da abin yi, amma gidansa yana gagara sa rikewa saboda lalacewar tattalin arzikinmu. Mai abin yi ma baya iya rike kansa 100%. To ina ga marasa abin yi. Yanzu wata hukuma ta fito take cewa mutum miliyan 60 da wani abu za su fada talauci a ƙasar nan. Mutum miliyan 20 da wani abu za su fada cikin halin yunwa. Kuma gwamnatin da kanta ta fito tana cewa al'umma, ta san al'umma suna cikin bala'i da tashin hankali da kunci saboda tsare-tsaren da ta fito. Amma wai talaka dan uwanka ne zai fito wai ya kalubalance ka in ka ce gwamnatin ba ta ba. Su sun tabbatar. Amma fa wahalar tattalin arzikin da wahalar kuncin rayuwa da muke ciki, mu muke ciki, su ba sa ciki, domin dukkan cikinsu duk wanda ya hau mulkin gagan shi ya canja. ‘Ya'yansa sun canja, makusantansa sun canja, talaka ne ya canjin da ba a so, domin gagan shi ya koma tsiyara gutsi. Babu abinci, babu lafiya, babu kwanciyar hankali wasu. Kuma wai amma wai talaka dan uwanka ne zai fito, wai in ka faɗa ya fito ya kalubalance ka, wai dan me za ku faɗa? Wai an yi, to ina aka yi? Inda an yi, ina aka yi? Ai da ba da an yin da ba fito an yi kukan ba. Ya kamata a fito a gyara. Kawai mutane ku fito, wanda bai da ƙuri'a yi ƙuri'a, mu kokari mu canza gwamnati, mu canza mutanen da su taimaki rayuwar mu. Shin Davido ne dabba, ko waɗanda ake sace iyayensu da kakanninsu, aka tashi garin iyayensu da garin kakanninsu, suke fitowa kakanninsu da iyayensu suna kuka suna cewa ga bala'in da suke ciki, suke fitowa suke ƙaryata iyayensu da kakanninsu, ko su ne dabbobi? Don uwa mai sauraro ne shi ma ka iya tura min shi zuwa gaba. Lalle kam akwai abin mamaki a cikin wannan batu, ko Bahaushe kan ce wai yau abin mamaki kare da tallan tsire. Shin Davido ya nuna cewar ya san kansa? Lalle Davido ya gane cewar yana ƙaunar al'ummarsa, yana ƙaunar yankinsa da ƙabilarsa da yarensa da addininsa, tunda har ya tafi yake iya kuka, baya ƙaryata iyayensa da kakanninsu. Amma yau 'ya'yan da suke ƙaryata iyayensu da kakanninsu, iyayensu da kakanninsu suna nan sun watsu a garuruwa suna bara.
saboda an kore su an tarwatsa su sun fito suna kuka ga halin suke ciki amma yau wasu daga cikin ƴaƴayensa saboda abin da ake basu su kai ciki kawai ganga jikinsu ta girma su gidaje su motoci yau suke fitowa suke ƙaryata waɗannan ƴaƴan nasu wai yau su suke fitowa suke gaya wa waɗanda suka san kansu wasu suke ce musu dabbobi wannan wani irin rashin hankali ne lallai Davido ka cika gwarzo Davido ka nuna ka san me kake ka nuna ka san al'ummarka ka san mutuntaka dan mutunci ne kai ka nuna al'ummarka da yankinka abu ne mai kyau abu ne da kake kauna kake kishin su amma waɗannan da ba kishin al'ummar suke ba wasu ne masu bakin su buɗe baki su ce ma wasu wai dabbobi saboda sun yi abin da ya dace su musu ba yau da yawancin katsina da yawan katsina baka saka shiga wasu jihohinta ba da yawan zamfara baka saka shiga local government wasu local government ɗinsu ba haka Sokoto haka Kebbi amma waɗannan ƴaƴan ne suke fitowa saboda wani ya tafi ya kai kuka wasu ke kiransa da dabba to me sirri a ƙasar muna zaune a nan aka kawo hari da ko ta ƙasar aka ce wai ana wannan to me ba a sani ba menene yanzu a Najeriya ba tsirara ba wannan shine ya faru kan wani tsohon gwamna daga cikin gwamnoninmu da suke kafin a soka saboda zakuwar wannan gwamnatin